Na yi waɗanda zan zama ta soyayya, a yau gani dai na kan hanya, wuri na ki zana zo da na shirya, alkawari muka yi yaya zan karya, ki ce min da ni ki kan yi soyayya, sannan ba ki sani na yi wajen ya, yayin da zan gida na tarbiya. Ni ma na ji na gani zan iya san ki biya ta, aminta ki wada ni karki bari yan sha wuya, komai ne akan ki so ne yar uwa, bari na idan ki kai zan kalan kuwa, na fada da san ki domin kamar ki ta tsaye min harai da zuciyata.